ta ya za ka iya amfani da wannan kalma na idan? Misali, kamar kana so ka ce idan na kama ka. Wannan kalma na idan ɗin me yake nufi da turanci? Wannan kalma na idan yana nufin if, like if I catch you, if I catch you, idan. Now, check a look. Kalman yana nufin if, haka ake rubutawa. Wannan shi ake ce mishi two-letter word. If I catch you, if I catch you, if I catch you, you will know. Idan na kama ka, za ka sani. Idan na kama ka, za ka sani. Ko kuma za ka iya amfani da kalma na if, za ka ce if you try, idan ka gwada, comma, you will succeed. If you try, you will succeed. Idan ka gwada, za ka ci nasara. Ko kasuwanci ne, idan baka gwada ba, aiko ba za ka ci riba ba. Amma idan ka gwada, sai ka iya cin riba. If you try, you will succeed. Ko shiga makaranta ne, idan baka shiga ba, ai ba za ka samu ilimin ba. Idan ka shiga, shine ka gwada, to ko da ka iya samun ilimin idan Allah ya tabbatar maka da alkhairi a cikin wannan. If you try, you will succeed. If I catch you, you will know. Idan na kama ka. So yadda ake amfani da wannan kalma kenan na idan na kama ka. If I catch you.